Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abokina. Abokina. Wai abokina me yake damun ka? Tun ɗazu ina sallama baka amsa. Me yake faruwa ne? Abokina akwai matsala ne wallahi. Wani irin matsala ne kuma? Da ya mun jiki ko zan iya taimaka maka? Wato abokina akwai wata budurwa da na yi. Ita ce ke da take cazawa gwagwarwan ka ko? Ba daga nan take ba. Sai aka ji. David ta bani haɗin kai sosai amma Oldagus nata ya takura mata. Ko da in na kira ta waya fa shi yake dagawa. Yanzu abokina me abin yi? Shine kawai matsalar ka. Kira mun ita a waya. Allah ya sa baban na ce dauki waya. Mina da sai ta. Kwana biyu shiru. Yaushe za ka zo? Ina ganin gobe za mu zo tare da abokina amma yan ya kira ki babanki ne ke ɗauka. Wato da nace karki waya da samari shine kika makalo nan kike yin wayan ko? A'a baba ba fa waya nake yi da samari ba fa. To da uban wa kike waya? Kamfani ne fa suka kira ni baba. Ja'ira ba ni wayan gani. Hello, wake kan layi. Domin ajiye gawa da na ɗaya, domin cika muka gida da gawawwaki da na biyu, idan kuma kana so ka zama gawa kashe wayarka. Ba a yi zaɓi ba. Zaɓin uwarka za a yi. Ke, zo ki an shi wayarki, kar ki sake bani ita daga yau. Ana mun maganar mutuwa.